Yawa jama'a assalamu alaikum, kamar da kuke gani ne a BTV naku mai kamfanin GDK Media TV. Muna gode wa al'ummar garinmu da kuma na gefe da kuma sauran mutane. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa zan fara ɗaukar muku wani shiri na mai suna namijin dawa. Za mu fara saka muku fim namun nan a wata wato March on first insha Allah ita za mu sake. Ɗaya ga wata za mu fara saka muku fim na mai suna namijin dawa. Mu da kai burin mu shine a samu a mana subscribe GDK Media TV. Da zarar mun dora za ku ganta akan YouTube. Amma kafin nan za mu dan saka muku kaɗan daga cikin aikin mu namijin dawa. Nagode. Akan ta. Rawai kenan. Yanzu kisan menene ba matsalar naka. Yanzu naga zan koma gaskiya saboda ina so mu je mu ci gaba da shi da rawanin bikin shi da bikin nan sura kwana sati nawa? Sati uku. Kirana yanzu sai ina ga yanzu kawai ina ga sai dan juma'a kawai dan auren na mu ba da mu na gode ba yawa ci ga baba na masa alƙawarin kula zan aika masa Allah ya yarda Shike ba mu ina so ne. shi ba da mu zan ba da mu na gode ki gari gida ba kai ma wani abu kenan ka kai gidanmu domin tabbatar da kaunar mu gashi da gari an san mu sai mu ƙara san junanmu kar mu ba da masu ƙaunar mu tabbata kan yardar mu mai ne jarumina ka fito